abin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Malaman jami'a kudu maso gabashin Najeriya sun tofa albarkacin bakin su kan zanga-zangar wuni biyu da kungiyar kwadago ta ƙasa za ta fara gudanarwa gobe Talata don baiwa malaman jami'a haɗin kai a yajin aikin da sun kwashe kimanin wata 6 suna yi kan gazawar gwamnati wajen mutunta yarjejeniyar su da ita. Dr. Aloy Dimba wani malamin jami'a ne da ke ganin tasirin wannan zanga-zangar saboda za ta ƙarfafa ƙoƙarin da ƙungiyar malaman jami'a ke yi. Ya ce wannan zai ƙara ƙarfafa fafutukar da ƙungiyar malaman jami'a ke yi don sa gwamnati ta fara tattaunawa da ita da gaske ko kuma ta mutunta yarjejeniyar da suka yi. Zanga-zangar za ta sa duniya baki ɗaya ta gane cewa gwamnati tana wasa ne da ita, kuma ya kamata a ga mata abin da ya dace. A cewar Dr. Muhammad Auta da ke koyarwa a jami'ar Nnamdi Azikiwe a garin Oka, ya kamata a yi zanga-zangar don jama'a su san cewa tura ta kai bango. Agency ta shigo ciki ne a matsayin ta na uba ai. To kaga abin da ya shafi ɗanka ya shafe ka. Inda an ba wa gwamnati dama ai sai yi kokarin ta ne da za a yi resolve wannan issue din sun gagara. To ka gani ya kamata ta a matsayin ta na uwa da uba suka shigo ciki domin su ba da nasu gudunmawan kenan ba ta yadda za a ga a samu maslaha. Ka san su gwamnati abin da ne nake gani kawai shine ba su ɗauki bangaren ilimi da muhimmanci ba. Saboda me kaga yaran su ba su makaranta a makarantun gwamnati duka private university suke. Da inda ke yaran suna karatu a makarantun gwamnati to ai yaran ba za su maza musu a gida da kuka ba za su maza musu da korafi. Inda yaro ya zo makaranta karatun da ya kamata ya shekara 4 ya gama sun ajiye shi shekara 5 shekara 6 sakamakon yajin aiki akan abubuwan da kuma su din ya kamata su yi kuma su ma su san ya kamata. To ka gani yanzu ya kamata a yi zanga-zanga saboda jama'a su sani cewa gaskiya abun ya kai iya bango saboda yanda yara suke zama gidan nan bai dace ba ya kamata gwamnati ta iya kokarin ta yanda ta yara su koma makaranta. Sai dai Dr. John Ono na jami'ar jihar Abia ya buƙaci sanin irin zanga-zangar da ƙungiyar kwadago ta ƙasa za ta gudanar. Ya ce shin har da dakatar da aiki gaba ɗaya na tsawon wuni biyu za a yi ko tattaki a kan titi kawai za a yi. Idan har zanga-zangar kan titi kawai ne za a yi, to fa ina ganin ba za ta yi wani tasiri ba, amma idan har an haɗa ne da dakatar da aiki a Najeriya gaba ɗaya, to tabbas za ta yi tasiri. Tun watan Fabrairun da ya wuce ne malaman jami'a a Najeriya suka shiga yajin aiki kan riƙon sakainar kashin da ƙungiyar malaman ta ce gwamnatin tarayya ke wa ɓangaren ilimi da kuma gazawar gwamnatin wajen mutunta wasu batutuwan da aka tada a yarjejeniyar da gwamnatin ta shiga da ita a shekarar 2009. Alfonso Sokorigwe, muryar Amurka, daga Enugu, na